wallahi tallahi ta faru ta kare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Ku duba da kyau ku gani, bari man ɗan kau da kaina, kuna gani ko? To mu muna kwanmu da zakara ne. Da Allah dan annabi, jama'a idan kuka ji an ce ku zo ku yi abu to ku zo ku ringa zuwa kuna yi. Yanzu kun ga satoshin da muke cewa ku je ku yi, kowa ya je yi satoshi. Wasu sun zauna suna cewa satoshi ai suna Hausa ne ai satoshi waye, baka san komai ba. Sunayen yan Koriya ne, suna da yawa a duniya, baka je ko ina ba, baka san ko ina ba, kana cewa su menene. So satoshi Allah ubangiji ya taimake mu, ya cika mana burin mu. Satoshi zai fito a darajar dala naira 1,500. Darajar mene? Darajar Ethereum. Dan haka jama'a, alhamdulillah za a yi launching din shi a Binance. Dan haka idan ka san cewa baka da Binance, ka yi kokari ka bude, in ma baka yi linkin din shi da account ɗinka ba, da bankin ka ba, ka yi kokari ka yi linkin din shi. Yawa in ma baka iya ba, zan iya bari zan baku lamba wanda za ku kira, zai iya taimaka muku ya taya ku bude. So gare shi kuna gani, bari ma in sa ɗayan ku gani. Yauwa ina mai da wanau, ya kasuwa mai da wanau, kana gani ko? So shi yasa in baka san abu ba, ka da ilimin abu, kakka zo ka zagi mutane da dama sun yi ma raddi da yawa, na gani a group. Gaskiya abin da kai bai dace ba, saboda a matsayinka mai ilimi, wanda yayi suna, wannan kana so ma ka jawo mutanen Kano ne. Duk duniya an san mu yan Kano, an san mu da ilimi da kuma wayayyu ne, kuma muna da kuɗi, muna da wayewa, muna da ilimi. Amma wannan abin da kai mai da wanau, haba dan Allah, ba mutuncin ka bane ba, wannan ai saka sa ta zagin mu. Haba da Allah, kafa ka manta muna da iyaye wanda suke mine din satoshi, suke mine din pineapple, suke mine din ramatoni. So sorry ina faɗa ba daidai ba. So amma kai ka fito kana, kai baka da ilimin abin nan, zaka iya fan yaro ma ya karantar da kai, in dai ba ka sa girman kai ba. To naga mutane suna ta raddi, wallahi tallahi suna ta raddi. Naziru sarkin waka da kai nake bidiyon ka da kai kike cewa wai za a kai masu mine din mu da muke mine din pineapple, za a kai mu da wano. Ba bai dace kai wannan magana ba girman ka bane ba mutuncin ka bane ba. Ai ya kamata a matsayinka, idan cewa a misali zaka iya cewa kai ba za ka yi mining din, ba za ka yi wannan abun ba, amma kuma da kai da iyalanka ba za ku yi ba, amma wayanda suke Allah ba su sa'a, wallahi da zaka ga irin yadda mutane za su ringa ma amma ka faɗa to me ka samu? Iyakaci fans ɗinka da suke bibiya ka su yi mana dariya su ce mana wannan. To gashi yanzu ka duba gani, duk guda ɗaya satoshi ya fito a daraja fa, a trade inda aka fara an fara trade shi dala 1,500. Dala 1,500. Inda yau a ce bari baka misali, yanzu akwai kakanninmu, akwai malamai masu hadisai, duk suna mining din network. In yau Sunu Islami da misali ya fito ce mu daina wannan abin, za mu daina yi. Mun san ya san abin, tunda an ba mu labari lokacin da aka yi bitcoins, yana ɗaya daga cikin wanda yake cewa a fito kowa ya zo yi. Sheikh Isa Fantama duk suna mining din network. Dan Allah dan annaba a gyara. To ga dai shi yanzu mu Allah mun gode ma, Allah mun gode ma.